Wani abu ne ya dame ni, na kasa zaune na kasa tsaye na rasa sukuni. To na abu ne wannan? Matsalar ta saka tunani ya aure. Wace irin matsala ce haka? Ba karama bace. Ba karama bace? Don ta shafe ka ta shafe. Hadda ni fa kace. Ina jin ka faɗi. Allah ya sa ina faɗa ku taya ni a. To nace ka faɗi mana. Ba komai bane, sai ture ya mata talla. To menene hada kar wannan abun? Wallahi digi na gani sai na ji kamar ne kwalla. To kai mana. Iyaye ku biya hankula. Ina jiye muku bishin Allah. Akan kudi kuke son sai da kimar yarku. Shin tambaye ka? Tambaya yana da amsa. Da kai hukuma ne me zaka musu? Da ni hukuma ne da kun gane kuran ku. Fatiwata, shin ki karatun addini? Amma gaskiya ba sosai ba. Saboda me? Domin tallan abinci ya fi karatun nawa muhimmanci. Tallan ya mace matsala ne. Naji, an faɗin gaskiya, naji. Okay, Mr. President. A gaskiya abu mai bakin magana don ku faɗin gaskiya yana kokari sosai. Shin wace magana ce za ka faɗa a kan shi? Ina so kowa ya ji a jikin shi. Eh?